Lawane dama irin su da yawa sun saba yin harkan nan shi ne magana ai ba wai wani abun nan ba kayan nan nawa yace dalila musun ne wannan sai kaga mun kunta duka yana an ba ba sai a bayani ai da tun nan gowa sai kai magana kace to kai faga halin ba kake ci ai wannan abu ne ai abu ne ne amma maka kike mun wallahi da kanin uwa ta ko ni kanin uwa ta nan bakin kace kuka eh wallahi kuna kan Ato kuma dai ai ka san da mun shi irin wannan abubuwa ne ai wa'anda yanzu gashi ka bashi to ungo mutsi a ci ungo gore ba yawa ungo shikenan a haka nasu shikenan wallahi na gode to da Allah irin wannan dangaba insha Allah a dinga kiyaye in Allah ya kaunta ai ba girman ka ba gaskiya ne wallahi na gode wallahi wallahi kamar kike mun dukkan uwata nan bakin tace kuka eh a wannan sai an tsaya ayi dogon bincike ai Allah sai ai duk inda musulmi yake ai dan wani musulmi gaskiya ne wallahi na gode kuma wannan musulunci ne ma yasa har ta kai ga an yi haka wallahi gaskiya ne yawa sai ba haka da Allah a dinga kiyaye eh wallahi ba kuma yanzu wata biya zan yi to kuma mota ne suka yake mun na tsaya kuma sai na riyan abinda zan yi dai ai kuma yanzu dai ai da mun shi ka gyara kintsa cikin ka yau to yi ka cikin in ka kintsa cikin ka ai kuma magana ai ta abin nan yanzu ka karfan nan da kai daga nan dan kilomita kuma ai zaka ci da ka zaka ci muna kware ne goma ga ai mu a lokacin mu san da muke kaman ku din ai muna tafiya kilomita 40 a kafa Allah sarki ni yanzu cikin kilo 10 karafa zai ta danji ne damn